da Allah wa'annan kayan gaba ɗaya dan Allah ba wai sai an yi musu wannan irin sulfanin da bai ko wani wannan ba ku yi su haka shi ma kayan Ahmad din ka same botira da Allah ka zo a sa digiyar sake zuge da wuta ku goge yawa yi mul guga yawa digi mai guga Yusuf wala Yusuf, wannan rayuwar da ka saka kanka ciki ba rayuwa bace kana tun yaushe na baka sai tura ni kake kaman alkawari kaurori kaman alkawari yau zamu gama yau zamu gama to ai abin haushin ma ba ni kadai ba da naje ma na tarar da wayansu mata ga sunan da yara dinkin sallah ka musu alkawari tun yaushe wata guda matan nan sai ihu take ga wata mata ta hu me haka kai ka san girman alkawari kuwa alkawari fa babban abu ne ni gaskiya a mazauni na dan uwanka zan iya baka shawara ko ni baka cika min alkawari ba ya kamata ka cika wa sauran jama'a alkawari saboda mutunci ne a ga mutun in ya dauki alkawari ya cika saboda ka kare mutuncinka kuma business da kake gani duk wata business ko wata sana'a a duniya middin in babu alkawari karyewa take baya take koma yanzu ka duba kamar Abdullahi da na ganku shekaran jiya wancin ya baka kaya ina fa kallon ka ban ma magana ba a mota nake kawai na wuce na barku to menene haka mutane wasewa suke barin ka in ka cika alkawari yanzu su taru akan ka shagon ka ya cika wallahi mallam Ahmad gaba daya sai ka saka jiki na ya sanye din sai na nadama gaba daya gabobi na suka mutu in Allah ya yarda an yayi su wallahi da gaskiya nake kai fa haka kake ba halinka kenan wallahi gaba daya da kai duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an je makura ha gaskiya kana ce mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alamun munafiki guda uku ne wannan karya alƙawarin da kake sai na ji gaba daya gabobi na kaman ba ni da laka Allah ya yarda bi iznillahi ta'ala insha Allah daga nan yanzu da ta shago zan in Allah ya yarda gobe ni zan kawo maka kayan ka har gida Allah ya sa Allah ya yarda zan cika alkawarin Allah ya yarda nagode nagode gashi zan zo in karba ni zan kawo ma gobe Allah ya ce insha ai na gyaru alkawari ai ba Yusuf din da bane Allah ya yarda wallahi wallahi na yi da dama na barka lafiya gashi da ɗan hango yawa wallahi mutum nan gaskiya ya ga gare in gyara halina an sadu da Allah ta